Dai masu kudi dai masu kudi. An yi rawa. Ki za me ke ban mamaki? Ka zai suna ki da masu kudi amma wani talakan mata fi ki aji. An yi rawa. Allah. Wallahi rayuwar ce amma fa akwai kuɗin fa. Akwai kudi. Akwai kuɗin over ma. Ke mako na yi ba fito da shi kara shi banza. Sai yanzu sai su zo su kundume ka. A rayuwa na duk wanda ya zai taka ka rayuwa ta shi ba mu. Ka daga mu kowa kafa. Shi yasa na ɓoye abuna na sashi aljiwai. Ka gane wannan yarinya? Na gane ta. Wallahi. Ki sani yanzu fa haka a shirye nake so nake kawai yanzu na je gida yanzu zan je in samu babanmu kawai a turo da kuɗi kawai a samu mana rana. Don Allah baby. Kuma kiya kika gani. Lokacin da ya je muka ce muna son siya mana wulakanci. Zo mu je gunsa. Bai fi banza ba. Bai ci banza ba. Mu da bulma ma degree gulma muka yi sai mun bata shi don banza. Sai mu rama. Kuma ina jin fa mai kuɗi ne. Kai. Dama ya zo ya kankara maka wani. Ka gama zuwa layi kana cewa wai kana so mu kana kona mu dan Yarbawa love you. Ka tina lokacin da ka gama yin fitsarin konsenka. Ba gidan mu kana zuwa kana yin wankin kayan fitsarin ka ba. Shine zaka zo kana cewa kana so mu kana bata mana suna gari mu sa hanka ne. Wai nan suwaye ne dan Allah. Baby kai ma ka gan su ai ka san suwaye ne. Mabaratan unguwan nan ne. Mu ne almajira. Kai. Yaushe ma ke gama tallan magani? Jamis. Eh? Kai, bari ka ji wani magana. Kaga wannan hakasin konse yana yi. Olon hakasin daga gidanmu muna jin warin kasin shi. Shine ka ya mai da kai gara. Ana maka love kana hey love you baby I like you. Wallahi baby ƙaryan su ne ban san su. Wallahi baby ban san su ba ƙarya ne. Bari ka ji wani magana. Kwanakin baya aka aike shi ya siyo magi za miya. Sai da ya sati bai dawo ba. Ga yin sata kaman bera. Kin ga wallahi ni yanzu na ma fasa wallahi. Maganar da na ce zan je gidan mu. Ban gane ka fasa ba baby. An su sai ka. Kai bari Baby wallahi ban san su ba. Baby da